To kai tsaye masu kallon mu barkanmu da kasancewa wannan lokaci. Kuna kallon mu a kai tsaye daga tashar Jesha Amirul Muminin insha Allah. Da me sanin suna karin kallau? Sunana Bilaminu Musa Railway. Okay to. Kuma fito daga garin Bauchi ne. Okay to insha Allah. To ku ci gaba da kasancewa da mu wannan lokaci. Za mu zo mu ji daga bakinsa muna ganin su shekara bayan shekara suna fitowa irin wannan lokaci suna wucewa ta garuruwan mutane ko me yake tafa da su sanye da bakaken kaya. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da yake tafiye da mu muke bin wannan hanya shine juyayi na Aba Abdallah wato Imam Hussein alaihi salam, jika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da ka gan muke bin wannan hanyar garuruwa muke wucewa, da mu samu dama da muna Karbala ne. Amma rashin samun dama ne muke kwatanta kamar waɗanda suke Karbala muke alamtawa, tunda alamtawa muke, su kuma sun samu dama sun je, to mu muna kwatantawa ne. Allah ya mana tarayya al'ada tare da su. Insha Allah shine abin da yasa muke wannan tattaki. To amma wani irin kalubale kuke fuskanta game da su mutanen gari ko kuma gwamnati ko kuma direbobi da kuke wucewa ta kan hanyar su haka? To alhamdulillah, kamar su abin da ya shafi janibin mutane shine da gaske mutanen gari suna ba mu haɗin kai sosai, kuma kazalika daga bangaren direbobi ma ba za mu ce komai ba. Kazalika su kansu jami'an tsaro sa su ake yi. Kusan wannan abin da muke da suna da tunani da su ya kamata a yi, su za su ja gaba ma. To amma dai saboda suna aiki wa iyayen gidansu ne, to wannan shine tunanin da suke akai. Amma wata ran da su za a yi insha Allah, kamar da ake a Karbala ake da jami'an tsaro haka, su ma insha Allah muna sa rai da su za a yi wani lokaci. Insha Allah, to muna fatan wannan fatan naka ya karbu insha Allah.